kai, kirji, kafa, kan. Matasa Games. Matasa Games. Wasan gudu da baya da baya. Akwai kwai guda ɗaya a cikin kofi. To duk wanda ya buɗe kofinsa ya ga wannan kwan shi ya ci wannan borin na naira. Matasa Games. Matasa Games sabon shiri ne da aka kirkire shi domin baiwa matasa damar su yi kazar-kazar don su cin makudan kudade. Kowa kalli kalar banan da zai fasa har guda 20. Matasa Games. Kimanin matasa 30 ne za su fafata a wasanni kala daban-daban. Yayin da a duk sati za a cire mutum 2 ko 3 da suka nuna gazawarsu. Kai har ya zuwa satin ƙarshe inda zai rage saura mutum 1 rak wanda ya zama zakara. Shi kuma zakaran za a bashi makudan kuɗaɗe har naira miliyan 2. Matasa Games zai rika zuwa muku a tashar Arewa 24 a duk ranar Litinin da misalin karfe 9 na dare.